ina shirin kawo kuka sai wata uwar hamma kake. Wannan yanayin da ake ciki a dole an hamma. Yanayi kai kake yanayi kuma ni nake yanayi. Tun safe ba abin da na sa a ciki. Dama abin da ya sa ni sai ma ya rasu inda kake na san wataƙila ba za a rasa ƴar kariya mun kama da Allah ko ɗan garo-garo ne a ɗan karɓo mana na ɗari ko na mai ɗan kashe kaifinta wallahi tallahi cikin nan ƙwayau. Ni fa gaba ɗaya ji nake kamar su kana da nake. Kai fa gidanku ana koko ta yiwu faro-faro ɗin nan ka ɗan samu ka lallaba ka jona ciki. Ni nan da ka gani falau nake tun shekarar da ba abin da na samu sa ciki. Bandala ba na ba. Kana nufin ƙwarya sama ce take dutsen na ƙasa? Ai bara'u ko ban gaya ma ba bara'u. Kai fa gidanku ana kunu. Ana kokon nan ta yiwu ɗan faro-faro ɗin nan ka samu ka yafa. Yawa. Har sabon da sabon ita. Ba komai a cikin nan na fayo nake gina ko kwandala ba na fari. Yanzu haka za a ci gaba da rayuwa a garin nan. Wallahi lazi in ta ɓaci zan hijira. Ba ma. Kai iya hijira. Ka zauna aljihu ba komai ka rasa gun wanda za ka je ta nake. Na gaya maka. Kowa ka kawo kuka shi ba kuka yake. Na Allah ne sun yi ƙarfi. A wannan rayuwar halin da ake. A gara mu ma bayan Allah dama iri ɗaya ne masu shi kuma dama ba ma zai taimake. Ai to kuma da wannan yau wallahi. Bara'u. rayuwa da masoyi shine jin daɗin duniya na kaɗaita a rayuwa babu abin san zuciya ku biyo na a hankali labari na kuma sai daidai wannan lokacin Aisha ni banda kamar ki a duniya rayuwar da muke ai kawai mu je muka sha so ba mu da damuwa Sabilu da kuɗi a ji rayuwa ce sai yawan kuka ba naira ɗaya da nan sa har ba ta ganni ba Aisha sai ta zo har gida. What?